sirrin samun lafiya akan ko me ya dame ka dan uwana ga bismillah 19 albarka annabi Muhammad ko me ya dame ka in kayi wannan Allah zai sauƙaƙa maka lamarin nan albarkan manzon Allah. Walau cuta ne a jikinka, walau aure ne kake nema, walau wani mutum ne kake so baya ƙaunarka, walau kuɗi ne kake samu yana lalacewa, walau wani abu ne kake zargi a jikinka, dan uwa jaraba wannan sirrin mana tunda bai da wahala. Albarkan manzon Allah zaka samu biyan bukata daga gurin Allah mabuwayi. Bismillah ce 19 zaka ɗebo ruwa masu kyau ko ka samu ruwan zonzon ko ka samu ruwan fiyaro ko suwan wata sai ka rike a hannunka sai ka bismillah 19 sai ka tofa a ciki sai ka ɗauka sai ka sha da alhamdulillah. Wallahi dan uwana wannan ba za ka lazamci sati biyu kana yi ba, kowane lokaci ko da safe ko da rana ko da dare albarkan manzon Allah face sai Allah ya biya maka wannan bukatar taka kowace irin kalar bukata ce. Ina muku fatan alkhairi ayi sharing dan al'umman manzon Allah ta karu. Sirri ne wannan wallahi ingantacce kuma dan kadan ne sai dai me a cire bakin ciki a bayar nan ake yake na baku saboda annabi.